Happy marriage life. Heroes Billy Kainuan. Happy marriage life. Auren soyayya ne aka daura. Auren soyayya. Aure an daura. Maimunatu ta zama amarya. Mr. Precious ne an gwanda. Sun yi auren soyayya. Wanda ake ta jira ta zo. Na ga dangi kowa duk ya zo. Rana ba ta karya, auren ku an daura ba karya. Kowace kwarya sai ta bi kwarya. Muna farin ciki ba mu musaya. Wanda bai murna sai ya yi baya. Don kyan jaki daukar kaya. Ita dai rana ba ta karya, auren ku an daura ba karya. Kowace kwarya ta bi kwarya. Muna farin ciki ba mu musaya. Wanda bai murna ya yi baya. Purchase your Don tracks kyan today. jaki daukar kaya. Aure an daura. Maimunatu ta zama amarya. Mr. Precious ne an gwanda. Sun yi auren soyayya. Ofisa yau ya zama ango. Babu shi babu kwanan shago. Ga amarya ya zama jigo. Koko in ce bango. Maimunatun shamarya ce. Sayyada kuma mai tarbiya ce. Ina yi skopin kunna ce. Ko da gani wannan murja ce. Allah ba ku zaman lafiya da 'ya'ya masu tarbiya. Bi jahi rasulillah manzo don kan sunnar shi kun saya. Allah ba ku zama na lafiya da 'ya'ya masu tarbiya. Bi jahi rasulillah manzo kan sunnar shi kun saya. Yau murna muke ta yi in tibas ofisa dai ango ne. In gashi a tare da Maimunatu amaryarsa haka girma. Yan uwa na murna